Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. A yau ma dai muna ɗauke da wani shahararren fim, wanda wannan fim ɗin sabo ne, kuma wannan fim ne wanda kun taɓa kallon na ɗayan shi a baya. Wannan fim mai suna Hero Fanti ko Hero Fanti ta ga Sheerip yayi na biyun shi. Wannan shine Hero Fanti ɗin da yayi na biyu, kuma zan ɗan baku takaitaccen labari a game da fim ɗin. Wato wannan Hero Fanti ɗin gaskiya ya sha bamban da wancan, duk da wancan an yi shi ne a game da soyayya, a game da yanda yara suke gujewa iyaye suke guduwa su bar gidansu domin su auri wa'inda suke so, su kuma iyayen suke kashe yaran saboda sun gudu sun bar iyayensu. Iyayen suna ganin sun ɗauki ɗawainiyarsu tun suna ƙanana, kuma bayan sun girma kuma sai dai su gudu su ƙyale su. Shine wasu ma ba su haihuwa 'ya'ya mata. Wato wannan shine takaitaccen labari a game da labarin. Amma shi wannan na biyun ya sha bamban da wancan, domin wannan na biyun ya kasance boss ɗin ma an kawo shi ne a matsayin kamar ɗan siddabaru. Shi kuma actor ya fito ne a matsayin mutum wanda ya kasance masanin kwamfuta, like hacker. Ya kasance shahararren hacker a ƙasar Indiya, inda ke ƙwamushe account ɗin mutane, ke ƙwamushe musu kuɗaɗe. Shi kuma boss ɗin yana so ya ƙaddamar da wani abu ne, domin ya ƙirƙiri wata game ce, domin ya san Indiya ba su yawan damuwa da account ɗin sosai ba. Shine yasa actor ya ƙirƙiri mai wata game wanda kowa zai sauke ta domin ya nishaɗi, amma kuma kana sauke ta dukkanin wani bayanan wayarka kamfanin nan za su ɗauke shi. Wato domin yana so ya ƙaddamar da wani aiki ne, yana so gaba ɗaya duk wani wanda ya ɗauki wannan game ɗin, ko sama da mutum miliyan nawa ne, za su ƙwamushe musu account kuɗaɗen cikin bankin su, za su ƙwashe su gaba ɗaya. To shi actor da yake sun taɓa ƙwamushe account ɗin wani, ya zo gidan shi ya sai gidan shi ya shiga haka, sai ya ji ana hayaniya a gefe. Da ya ji ana hayaniya a gefen nan, sai ya shiga yana tambayar daman mata da yaro ne, yana tambayar su me ya faru ne. Bayan ya tambaye ta, sai take gaya mai mijinta ne yake da kuɗi a banki, kuma yanzu gashi 'yan hacker sun haƙa account ɗin sun kwashe kuɗaɗen. Su banki sun ce wannan ba matsalar su bace, kuma sannan ya ci bashin banki ya kasa biya. Shine kawai ya hau dogon gida ya haɗu ya shaƙe kansa. Tun daga nan actor zuciyarsa ta mutu, ya ga abubuwan da yake aikatawa bai kamata ba, har ya bijirewa wato shi boss mai suna Lala. Inda Lala ya tura a kashe shi actor, domin ya ɗauke musu dukkan wani bayanai, kuma dukkan wani kundaddaki ya kukkulle musu shi. Kuma sannan actor ma yana soyayya da ƙanwar Lala ɗin. Haka kenan dole ya turo a sheƙe mai shi. Inda ya turo aka sheƙe mai shi, aka tsinta mai harbi a katargarsa, har ya je gun likita domin ta mai magani daga likitar. Ka ta zazzafa alaji ba laifi. Ya ganta ta burge shi ba ɗan kaɗan ba.